ce yarda da amana na dena, amma fannin soyayya ban so akwai laulayi, kana akwai bugun zuciya wacce ta so ni ita zanabi har abada ba zan bar ta ba. Soyayya mabuɗin wuya, wasu ka ce adan zuciya, da kika furta ni na ki ne, da kika ce na bar mariya, gashi a yau kina ba da ni, da kika ce wa gayyar siya, har kika min bakin tanadi, ki kwashe dukkanin dukiya. Ba zan ƙara sun karfure ba in je in ba macijiya ba, ba zan ƙara yarda da ke ba, na yi a baya ban kai gari ba, wanda ya ce na zauna da ke ma ba zan ƙara yarda da shi ba, ba abin da ba zan faɗa ba tun da abin gaba sirri ne ba. Daga kanki na daina so ba zan ƙara san wata diya ba, ciwon san kina barwarai ba zan ƙara fito da shi ba, da halinki ma haka ne ba za ki ƙara karya da ni ba, har da ki nuna kin san ni ma bari ki ganni ki marhaba. Tafiya ta ba sai da ke ba, gyara halin ki ba dai mutum ba, ki tafiyar ki ba sai da ni ba, tun da gidan ku ba su san da ni ba, rayu gabas ki je inda kin so, ko mutuwa ta bance ki zo ba, Allah ta shi da rabon shi kowa, na ji abin da ba dan kaɗan ba. Ga wata 'yar wasiƙa na baki, kika je ki gaishe da kowa, duniya ce ta zama lamarki, da kake kike burge kowa, da ku dukkanin kyau ya kare, duniya sai ta mashe ki gawa, ki hakuri da ɗan darasi na, ki nazarin sa ko nan gaba. Wasiƙa ga kowa, ina masoya zan so ku jiye, idan ka samu mai son ka so shi a rayuwarsa kai agajiye, har na tuno da aya ta rabba ilau ne ya ce so ku jiye, wa asa an tuhibbu shay'an wa kun ji sharrin lakum, wa asa an takrahu shay'an wa kun ji khairin lakum.